Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon littafi namu mai suna Harijar Yarinya wanda Pinky ta rubuta. Harijar Yarinya kashi na farko. Sajjad zuƙo min sosai, wayyo Allah zan mutu, daɗi zai kashe ni, matsa min kan na shanuna. Nihal ta ɗauke wuta, ta kasa ƙarasa magana, jikinta ya ɗauki rawa, har wani jijjiga jikinta take yi akan daɗi. Shi kuwa gai ɗin tashi daga kwanciyar da ya tashi tsaye, ya saita katuwar hajiya babbarsa kan gidan daɗinta. Ai tuni Nihal ta kuma rikicewar daɗi. Sun kwashi awa biyu suna darzazzuna kafin Sajjad ya mata wani irin muguwar haƙa da sai da ta kawo sau biyu. Ko huta bai tsaya yi ba, ya shiga bathroom ya watsa ruwa ya fito. Sai lokacin ne na ƙarewa gai ɗin kallo. Kyakkyawa ne ajin farko. Kamar shi ya zana kansa, akalla zai kai shekaru 37 zuwa 38. Dogo ne ba sosai ba. Yana da lulu eyes masu masifar kyau da jan hankalin 'yan mata. Sumar kansa kuwa kamar ta Laraba. Kai da gani ka san ruwa biyu ne, fari tas irin mai yalo ɗin nan mai kyau. Gun wardrobe ya nufa. Riga da wando na 'yan kanti ya saka masu kyau da tsada, ya feshe jikin shi da turare. Wayarsa ya ɗauko yana danna na tsawon 'yan daƙiƙu, ya buɗe bakinsa da ƙyar kamar wanda aka yi wa dole. Cikin zazzaƙan muryarsa mai daɗin sauraro ya ce, na saka miki 2 million baby. Yana gama faɗin haka ya bar room ɗin. Ita kuwa Nihal da idanu ta raka sa. Magana ta sosai amma ya tafi ya barta. Ita me za ta yi da kuɗi bayan ya san abin da take bukata a wurinsa, amma ya biris da ita. Sai dai ya zo ya haƙi gidan daɗinta ya ƙara gaba, amma za ta yi maganinsa don tana son sa ne kawai. Da yanzu ba wannan zancen ake ba. Ƙarar waya ne ya katse mata tunani. Tana duba ta ga Shukura ce. Ɗagowa ta yi tana faɗin, 'yar gari ya aka yi ne, an samu kuwa? Ta faɗa tana gyara kwanciyarta. Shukura ta ce sosai kuwa ta, amma fa 200,000 ta nema sannan ta ba mu haɗin kai. Nihal ta ce ai wannan mai sauƙi ne, zan turo miki yanzu, wanka zan yi gani nan zuwa. Tana gama faɗin haka ta katsa kiran tana tura a Shukura kuɗin. Wanka ta yi sannan ta bar gidan. Bata zame ko ina ba sai Karma Hotel da ke Sokoto. Babban hotel ne da ya karɓi sunansa, na manyan alhazawa ne da 'ya'yan masu kuɗi. Tana yin parking ɗin motar ta shige cikin room 12. Ko nokin bata yi ba, ta tura kofar ɗakin a buɗe take. Falo ta hango su zaune da Shukura da Zubi. Wani irin kallon kwaɗayi take wa Zubi har ta ƙarasa ta zauna. Shukura ta ce daɗi na ya aka yi ne? Nihal ta ce fine. Ta so ki tsutse min gidan daɗi na. Naga idan kin san kan harka. Zubi kuwa ba musu ta matsa inda Nihal take zaune. Daga ita sai wani gajeren riga iya cinye, gaban riga a buɗe, rabin na shanunta a waje yake. Shukura ce ta janye rigar ta kafa bakinta akan na shanun Nihal tana sarrafa shi cikin gwanancewa. Zubi kuwa hannunta na rawa ta buɗe ƙafar Nihal ta hango gidan daɗinta yadda yake maiƙon ruwa saboda shan na shanunta da Shukura take. Har ta soma jikewa. Ɗaura bakinta ta yi akai, jin wani zaƙi-zaƙi a gurin ta rage, sai shansa take kamar yaro ya kama nonon uwarsa. Gaba ɗaya sun haukata Nihal. Ga Shukura na shan na shanu, Zubi na gidan daɗi. Ta fice daga hayyacinta gaba ɗaya tana wasu surutai. Zubi kuwa abin ya mata daɗi saboda sha'awarta ta tashi sosai. Haka suka baje ana cin uwar sabada. Bangaren Sajjad kuwa bai zame ko ina ba sai gidansa da ke unguwar Arkilla. Daidai wani makeken gate ya tsaya, ya danna hon. Gateman jikinsa na rawa ya wangale masa kofa saboda ya san waye, ko parking bai karasa ba. Ya fito a mota kai tsaye kofar da za su sada shi da falo ya nufa. Ya shiga cikin babban falon gidan. Ya haɗu sosai, aljannar duniya kenan. Ya ji kayan alatu na more rayuwa. Wata matashiyar budurwa ce zaune ita kaɗai tana danna waya, ko kallon inda take bai yi ba. Ya nufi sama da sauri cikin ɗaga murya ta ce, ya Sajjad ba sa nan fa. Tsayawa ya da sauri yana juya yana kallon ta ya ce, me kika ce? Ta ce ba sa nan. Cikin ɓacin rai ce, ke Farida ina wasa da ke ne? Uban waye saka ki kira ni bayan kin san sun tafi? Wallahi yau sai jikinki ya gaya miki. Zara idanu ta ce, sorry yaya, gani ne ba kowa a gidan, ya kamata na yi amfani da wannan daman don samun abin da nake nema a gurinka. Kai ma fa na san kana son abin nan, to me ne wani kaucewa? Wani kallon baki da hankali yake mata har ta ƙarasa magana. Kannan cikin muryar gargaɗi ya ce, ke Farida buɗe kunnenki da kyau ki ji abin da zan gaya miki. Wallahi ko mata sun ƙare babu abin da zan yi da ki. Macen bariki ta fi ki daraja a gurina. Idan kika kuma yi min wannan iskancin, to me za ka yi? Dan kawai ina son kasancewa tare da kai shine laifi na? Abin da zaka bani na ɗan lokaci ne shine ba za ka iya ba? Wallahi ka bani mamaki ba kaɗan ba. Kana iya neman mata a waje amma
banda ni, wai menene ba ni da shi a jikina, duba fa ka gani, ta faɗi tana janye rigar jikinta. Na shananta suka bayyana manya-manya da su, kawar da kansa ya tare da juya zai fita saboda ƙarfin hali irin na Farida sai janyo sa ta da ƙarfi ya faɗo jikinta. Ɗagowar da zai yi kawai ya kifa mata mahaukatan maruka sai da bakin ta ya fashe da jini ya ce, wallahi idan kika kuma aikata wannan kuskuren. Ya fita, idanunsa jajir, kuka ta fashe da shi tana faɗin wallahi sai na lashe zumaka ko ta halin ƙaƙa. Sajat kuwa kai tsaye gidansa ya wuce. Kiran Hajiya ne ya shigo wayarsa ya ɗauka ta ce, my son, ga mu fa mun dawo, na haɗo kayan lefe gaba ɗaya, yaushe za ka zo ka duba? Ya ce, no ba sai na zo ba, ku ci gaba da shirye-shirye kawai. Ta san halin ɗan nata ba zuwa zai ba, kashe wayar shi ya yi, ya rufe idonsa saboda kansa ke ciwo sosai. Usman Danfodiyo University, Sokoto, wasu dandazon 'yan mata ne sun kai su 6 sun kewaye wata jar mota, sai dariya kawai suke. Ɗaya daga ciki 'yan matan ta yi magana ta ce, Ramla, kin san kalan haƙar da Salim ya yi min? Wallahi sai da na yi fitsari. Ramla ta ce, kin ga Sadi, ki daina bani wannan labarin don ba shi da amfani a gare ni. Kin fi kowa sanin babu abin da na tsara irin namiji. Sai dai ki jira Farida ta zo ki bata labari saboda ku ne mayin Hajiya babba. Ko ya kuka ce 'yan mata? Sauran suka ce sosai, ƙawar shagali, gaya mata. Sadi ta ce wallahi ba ku san daɗi ba ne, da babu wacce za ta kuma yadda a haɗe ta da yatsa sai da Hajiya babba. Ramla ce ta kawar da zancen tana faɗin, Atika, wai ina Zubi ne? Gaba ɗaya yau sau ɗaya na ganta. Atika ta ce, ita da Shukura na ga sun fita da motar Nihal. Ramla ta ce, kan uba, yau akwai gwarama a university ɗin nan, don wallahi idan har na tabbatar da Zubi su Shukura ta bayo kanta, sai na nakasa ta, sai na zubar da ita a gaban kowa. Atika ta ce, ai kuwa dai ta ja a kanta bala'i. Sadi ta ce, ita Nihal ɗin abin nata har ya kai haka, ta bi maza ta bi mata? Ramla ta ce sosai kuwa, amma ba kowane namiji ke haƙarta ba. Ba laifi, ta iya harka. Haka suka ci gaba da hirarsu. Gai ɗin Sadi ya zo ya ɗauke ta suka wuce. Su Ramla kuwa hostel suka nufa, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa yadda za su ci uban Zubi. Wamako local government, Sokoto ƙauye ne amma ba sosai ba saboda suna da makarantun boko da na kiwon lafiya, ga wutar lantarki, ga ruwa, alhamdulillah suna da asibitoci, ba su da matsalar ilimi ko ta kiwon lafiya. Daidai bakin wani famfo danzazon jama'a ne, maza da mata, manya da yara suna ɗiban ruwa. Na rigima ta kece tsakanin Habu da Salma. Layi ya zo kanta za ta ɗaura bucket ɗinta amma ya hana ta, wai dole sai ya cika jarkarsa saboda kusan tare suka zo. Ita kuwa ta iya da nan fadan bai kace me a tsakaninsu, maimakon a raba su sai fili aka ba su ana kallon yadda za ta kaya tsakanin Salma da Habu. Duka suka yi ta kai wa juna ta ko ina, yadda Salma ke jibga Habu kamar wani gardi, kankace me ta zubar da shi ƙasa ta hau ruwan cikinsa tana ta jibgarsa, sai da ta fasa masa hanci da baki. Ta koma gun famfo ta yi fatali da jarkarsa ta zubar da ruwan ta ɗaura bokitinta ya cika ta bar gurin. Mutane sai hamdala suke, masifar bata dawo kansu ba. Habu kuwa duk kunya ta kama sai da Salma ta zubar da shi a gaban jama'a, abin kunya. Yayan budurwarsa Kande na gurin, wannan dukan da ta yi masa ba zai bar shi ya tafi a banza ba saboda sai ya ɗauki fansa. Da ƙyar ya tashi daga gurin, ko ta kan jarkarsa bai bi ba. Gidansu ya nufa, bai tarar da kowa ba sai ƙanwarsa Rabi tana hura wuta. Ya ce, ke Rabi, daga yau na raba ƙawancenki da Salma, idan na kuma ganin ki tare da ita sai na miki mugun duka. Dariya Rabi ta yi ta ce, kai ya Habu, wallahi baka isa ba, ni da Salma mutuka raba takalmin kaza, haka kawai dan ka je Kwala ta yi maka duka shine zaka hau kaina da masifa? To ina son ƙawata, ba zan rabu da ita ba. Idan ka dake ni wallahi sai na je har gidan su Kande na sanar da ita wannan labarin. Shiru Habu yayi tare da shigewarsa ɗaki. Salma kuwa tana zuwa gida ta soma aiki, bata koma gurin ɗiban ruwa ba. Inna ce da ke fitowa daga ɗaki ta ce, Umma har kin dawo? Ta ce, na da, ba zan iya komawa ba ne, ciki na ke ciwo sosai kuma bana gudawa. Inna ta ce, ai ya sannu, bari na jiƙa miki kanwa, insha Allahu zai zaina. Ita dai Ummu Salma bata ce komai ba, ta ci gaba da wanke-wanke tana bitar karatunta saboda hadda take yi. Karfe 4 za ta wuce Islamiyya. Sokoto ɓangaren Sajat kuwa sai shirye-shiryen bikinsa ake, shi ko yana gidansu, babu abin da yake, ko kamfani baya zuwa. Duk damuwa ta ishe sa. Wayarsa ce ta soma ringin, yana duba ya katsa kiran Nihal ce. Wannan wace irin mayyar yarinya ce? Kashe waya yayi gaba ɗaya tare da yin wanka ya bar gidan gaba ɗaya. Sai lokacin ya tafi gidansu, gaba ɗaya jama'ar gidan suna babban falo ana raba katin bikinsa saboda sauran kwana 3 a wanke amarya.
Tunda ya shigo Farida ke bin sa da wani mayan kallo har ya haura sama dan bai tsaya ƙasa ba, gaida su kawai ya sama. Ganin haka yasa Hajiya bin bayansa gefen bed ta tarar da shi ya zauna yana taɓa wayarsa. Ta ce, Sultan, lafiya ko me ke damunka? Ɗagowa Sajad ya yi. Suka haɗa idanu ya ce, Ummi, ba na jin daɗi, ban san abin da ke damuna ba. Please ki taya ni da addu'a. Murmushi ta ce, kaga Sultan, ka kwantar da hankalinka, komai zai wuce insha Allahu. Da ganinka ko abinci baka ci ba, bara na haɗa maka abin da ka fi so. Ta fice a ɗakin, shi kuwa kwanciya tare da limshe idanunsa.